Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara tare da mahaifiyarsa sun ɗauki hankalin jama'a ba kaɗan ba. Gwamnatin Jihar Kano za ta fara sai da filaye da ba da hayar filayen idi inda ta rushe ginin da tsohon gwamnan jihar ya yi wanda aka fi sani suna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A yanzu haka mun zo muku da cikakken wannan rahoto kuma za mu zayyana muku shi a cikin wani tasha tamu mai albarka yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Ku dai kawai ku biyo mu a cikin wani tasha tamu domin jin cikakken labarin da kuma bayani a tattare da lamarin da abin da ke faruwa. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah indai wannan zuwan ka ne na farko ka daure ka dangula mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da mahaifiyarsa sun ɗauki hankalin jama'a. Gwamnatin Jihar Kano kuma za ta fara cefanar da filin idi inda ta rushe tsohon gidan da gwamnan Abdullahi Umar Ganduje ya yi. Babban gidan jarida Premium Times sun bayyana cikakken rahoton a tattare da lamarin da ɗan Bello ya sake yin fashin baki akan ba da hayar gurin. Wannan ita ce nan cikakkiyar sanarwa da gidan jaridan Premium Times suka yi a tattare da lamarin, inda kuma gari ya ɗauka ga baki ɗaya ɗan Bello ya sake yin fashin baki akan cewa gwamnatin Jihar Kano ta fara ba da hayar wannan guri akan kuɗaɗe masu ƙarfi domin a ci gaba da karɓar hayar gurin ana kafa rumfuna domin a ci gaba da kasuwanci. Inda kuma 'yan Jihar Kano sun fara tar da wannan lamari domin kuwa in dai hakan ne ba ta haifar da 'ya mai ido ba. Domin kuwa shaguna aka rushe a gurin, gwamnati kuma yanzu ta fara ba da hayar gurin ana kafa rumfuna ana ci gaba da kasuwanci, tabbas to hakan akwai almundahana da almara a cikin lamarin. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da mahaifiyarsa sun gudanar da rayuwarsu cikin aminci a wani babban gida nashi da ke garin Abuja, wanda hotuna masu zafi suka fito suke bayyana cewa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara da mahaifiyarsa suna cikin ƙoshin lafiya kuma suna cikin jin daɗin rayuwa da walwala. Inda mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya saki zafafan hotunan mahaifiyar tashi tana ba su gyaɗa a hannu, wanda hakan ya ɗauki hankalin mutane da dama ba kaɗan ba. So muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama duniya lafiya, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya, taimaki ƙasar mu Najeriya. Amma mai sauraro me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka kawo maka? Ya kamata ce ka turo mana sakonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuma muna yin duba da sakonnin ku da ku saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki daya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke a koda yaushe da zarar mun dora muku bidiyon mu da kuma zafafa a kan lokaci. Godiya ta musamman ga duk wanda ya tsaya sauraro wannan cikakken bidiyo namu har ƙarshe, muna godiya.